muna da matsalar tsaro a Zamfara wadda mun ta kokara a kawo mana sojoji ba ka ba, amma sauran kwana uku a yi zaɓe mota so ta shiga Zamfara ta hi 300 moto ba ni gwamnan Zamfara bukata ta yan Zamfara su samu saukin matsalar nan ta tsaro shine zai sa ni farin ciki. Amma ni harkar mulkin mata ishe ni na gaji. To ka san shi zuwa kotu magana ce ta party. Ba ni zai magana zo kotu ba, ita jam'iyyar APC in ta ga za ta je kotu ka gani ba zai iya hana ta ba. To your excellency, an kammala zaɓe ga yadda sakamako ya kasance. Allah bai baka nasara ba, jam'iyyar adawa ta PDP ita ta samu nasara. Ya kaji da aka bayyana wannan sakamakon zaɓe? Alhamdulillahi, kamar da ka faɗa an yi zaɓe a Zamfara wanda kowa ga abin da ya faru a Zamfara, amma a matsayina na musulmi babu wani abu wanda zai yi illa sai in ce alhamdulillahi alhamdulillahi alhamdulillahi, domin lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala bani mulkin jihar Zamfara da yawa sun ebe tsammanin zan zama gwamna, amma sai Allah ya bani. Don haka yanzu don Allah ya karba kuma ba wani abun damuwa ba ne gare ni ko kuma ga al'ummata, saboda abu ne wanda Allah ya riga ya kaddari shekaru 4 zai yi, kuma na gode ma Allah da ya bani wannan damar ne wa'annan shekaru guda 4 a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Bukata ta biya dai, na zama gwamna kuma ko gobe za a ce man na yi gwamna jihar Zamfara. Ya excellency, ganin kai jagoranci gangamin yakin neman zaben zababben shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a shiyar arewa maso yamma, ganin an zaɓe shi da gagarumin rinjaye a jihar ka, sai gashi kuma kai Allah ya sa baka ci ba, me kake ganin ya jawo haka? To gaskiya ne, don ga zaben shugaban kasa Zamfara mun kawo ta, amma wannan sai ga wannan abu ya faru. Akwai abubuwa da yawa a tattare wadda suka faru wadda mun san dalili, kuma wannan ba komai bane. mu dai bukatar mutum da shi dan takarar mu na shugaban kasa zama shugaban kasa, to babu ne zai sai dai in ce alhamdulillahi bukata ta biya, domin yau inda a ce Asuwaju bai ci shugaban kasa ba da nan babban kalubale yake, amma tun da har ya samu shugaban kasa to mu sai mu ci alhamdulillah. Excellency, har a ce tun da shi ya samu kai baka samu ba damuwa sai kenan? Ni babu wata damuwa, insha Allah babu wata damuwa. To yanzu ka karbi wannan sakamakon zabe kenan, ba za a je kotu ba? To ka san shi zuwa kotu magana ce ta party. Ba ni zai magana zo kotu ba, ita jam'iyyar APC in ta ga za ta je kotu ka gani ba zai iya hana ta ba, saboda ina karkashin jam'iyya, kuma ita jam'iyya in ta yi hukunci to ni a matsayin na dan jam'iyya ba zan hana jam'iyya ta ɗauki matakin da ta ga ya dace ba. Muna sauraron jam'iyya mu ga ta hitar da nata bahasi da bayananta, wanda muna jira tukuna mu ji abin da za ta faɗa. Ganin jihar Zamfara na da tarihin gwamna mai ci a kada shi, tunda ta faru ga wani tsohon gwamna, abin ya zo maka ganin ba kai kaɗai dama abin taɓa shafa ba? Wala ni san bai damar da ni ba, saboda kamar da ka sani kila ka tuna na taɓa maka magana shekara 1 da ta wuce na halin da jihar Zamfara take ciki da damuwa ta. Na taɓa gaya maka cewa ni kai na mulkin na ya ishe ni, domin a matsayin na shugaba koyo shi a cewa an kashe wannan a ɗoki wancan. Na san da ko mi daɗewa Allah ya ɗauki rayuwa ta, Allah zai tambaye ni waɗanda aka kashe a lokaci na, to wani abin ko shi yana damuna. So da daɗewa ni harkar mulkin mata ishe ni, na gaji da ita, domin ganin cewa abubuwan da ke faruwa tunani na a lokaci na za a samu wannan sauki na matsalar tsaro, amma shi Allah ka san ba a tilasta masa. So har yanzu ana cikin wannan matsalar ta rashin tsaro, saboda haka wanda ya zo yana ganin shi zai iya kawo, fatan mu ce na a samu tsaro a jihar Zamfara, kowaye ko zai zo. Yau ni ko ba ni gwamnan Zamfara, bukata ta yan Zamfara su samu saukin matsalar nan ta tsaro shine zai sa ni farin ciki, amma ko ba ni gwamna idan matsalar tsaro tana addaba al'ummar jihar Zamfara ba zan ji daɗi ba. Na yi duk iya kokari na yi sulhu da abokani na domin ganin cewa dai an samu zaman lafiya a Zamfara, amma har yanzu Allah bai kawo ƙarshen wannan abu. Saboda haka yau duk wanda zai mulki jihar Zamfara, abinda babban kalubale gare shi ne harkar matsalar tsaro, wanda babu wanda zai bugun gaba cewa
zai iya kawo wannan ƙarshen matsalar tsaro, saboda abu ne sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda a samu wannan kawo ƙarshen matsalar tsaro din. Akwai an sha zargin gwamnoni idan zaɓe ya taho suka ga za su faɗi su yi ƙoƙari duk ta yadda za a yi su murɗe su ga an samu sun samu. Me yasa kai gwamna Matawalle wannan bai gai shi ma ya ɗare ya ƙara kuma kargar mulki? wanda da gaya ma abun nan ɗauka dai mulki daga Allah ne, kuma na imani duk mutane na faɗa ma kowa kada a je mai ganar rigin ko wani abu, saboda ina so in ga mutane tsabo su sun zaɓe ni in zama gwamna ba tare da an yi rigin ko wani abu. Shi yasa ban tsawata ba, domin lokacin da aka zo zaben sojojin da muka gani jihar Zamfara abun tashin hankali ne, ba mu taɓa ganin sojoji irin haka ba. So da ganin wannan ni na san da akwai wani abu, wata kullalliya da aka yi. Shi yasa ma ban ko damar da kaina ba, saboda na samu bayanai na sirri na matsalolin da ake so a ɗauka a kaina, ba ni ɗaya ba da sauran gwamnoni waɗanda mun kai wani abu wanda ana ganin ba mai daidai ba. So shi yasa ni ba ma damu ba, kawai na bata da ta zo. Yanzu kuna zargin kamar amuko zagan ƙasa daga wani bangare kenan kai da wasu gwamnoni da kake faɗa? Kwarai kuwa. To menene ya asalin su, zai so menene ake zargin kun yi? Abin da dai ake ta faɗa na lokacin da muka zo muka shigar da ƙara kotu akan batun canjin kuɗi, an ce lalle da ni da Ganduje da kuma shi Rufa'i sai mun ga abin da mun kai. Kuma gaskiyar magana, domin misali muna da matsalar tsaro a Zamfara wadda mun ta kokara a kawo mana sojoji ba ka ba, amma sauran kwana uku a yi zaɓe mota soja ta shiga Zamfara ta hi 300, motoci na sojoji sun hi 300. To irin waɗannan sojoji inda za a kai mana su lokacin da ake fama da wannan yakin ta'addanci, da yanzu an kai ƙarshen waɗannan ta'addanci, amma ga zaɓe kaga mota ta hi 300 wadda haka. Kuma duk wata ruwa ta Zamfara ta zaɓe babu soja ƙasa ga guda 50 ga ruhunan zaɓen Zamfara. Sannan kuma kai tsaye za ka ga cewa kiri-kiri za a ce yan ɗan APC kaga soja yana bugun ka cewa baka zaɓe. Saboda haka duk wannan abubuwa gashi an yi su, kuma muna da bidiyo ɗin su ga baki ɗayan su. Sannan kai tsaye za ka ga abu ya faru in mun kira sojoji ba sa zuwa. Saboda haka abu ne wanda kawai da an shirya shi, don haka ni dai ka abu na mulki na ban ma Allah, kuma shi Allah shi zai hukunci akai insha Allah. To ganin dan siyasa ne kai ka daɗe kana wannan harka ta siyasa, kayan majalisa, yanzu ga abun da ya faru a iya cewa gura ta sanyi kenan, koko za a ci gaba da fafutuka? A kai ku ai ba yau an ka saba ba, ai ba yau na saba faduwa zaɓe ba ni. Na yi takarar sanata a 2015 na faɗu, kuma haka bayan na faɗu na zo na ci gaba da fafutuka, kuma na ƙara cin zaɓe. Don haka ba wani abu ne, ai dan siyasa ne, kuma fafutuka yanzu aka fara. Kana gani yanzu ga sunan duka da kantoma da kowa ga su zo gidana ƙara tabbatar man da suna tare da ni, kuma sai inda ƙarfin su na ƙare. Akwai wani bidiyo da ya rika yawo aka yanke shi kusan sakan 12 kana sallalami kana salati, wasu na danganta shi ga kamar haɗuwar zaben ne da aka yi. Ne gaskiya abu na inda lokacin da corona ta fara shiga ne a jihar Zamfara, wannan shine bidiyo na farko lokacin da aka ce an samu wanda ya fara samun corona na jihar Zamfara. Nan ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un haso 3, to amma sai suka yanke suna wadi. To kuma ma don ka wadi ma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, alhamdulillah tunda musulmi nake, kuma abu ne wanda duk wani abu wanda ya same ka don ka wadi shi ba illa bane. So amma wasu suna ganin kamar illa ne. Me za ka ce wa magoya bayan kai asalin sai? Abin da ke kira gare su ne su yi haƙuri, kuma a ci gaba da bin doka da oda. Sannan har yanzu ni a gwamna har sai 29 ga watan 5, sannan wa'adin mu zai ƙare. Don haka su ci gaba da haƙuri. Mun san an kakkashe wasu, an bubbuge gidajensu, an ƙona gidajensu, ai ban da lajin gidaje da su.